Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. So a wannan video zamu tattauna akan basic trading terminologies. Idan har ka iya fahimtar wa'innan zaka iya gane yadda kasuwa take motsawa har ta iya baka riba kuma ta iya dawo ma da asara. Idan har baka fahimci wannan ba, to ba za ka yi ma market kyakkyawan fahimta ba yadda zaka iya tantance cewa wannan kasuwar ba wai caca bace, ilimi ne kawai ke cikinta. Idan har kana da ilimi, to zaka iya sarrafa kasuwa. Idan kuma har baka da ilimi, to kasuwa za ta sarrafa ka da kai da kuɗinka. So idan kuna biye da ni ga wannan roadmap ɗin wanda na tsara, za ku gani muna a cikin darasi na 4 ne, wato basic trading terminology. Za mu yi bayani yau akan pips, lot size, spread, leverage da margin. Mu ga yadda suke da kuma yadda suke aiki. So da farko menene pip? Wato price interest point. Shine ma'auni wanda ake amfani da shi wurin auna motsin farashi musamman a kasuwar forex. Idan har ba da pip ba za a iya samar da cikakken farashi wanda za a yi amfani da shi ba domin auna darajar kuɗin ƙasar nan da wata ƙasa, yadda za a iya nuna ma duniya wannan ga darajar shi, wannan shi ma ga darajar shi. A kasuwar forex farashi yana canzawa ne kaɗan-kaɗan. Bari mu ɗauki fiye kwara guda mu buga misali akan shi. Idan har kalli bidiyon da ya gabata, na yi bayani akan fiye, yadda ake haɗa fiye domin a samar da darajar kowane fiye daga ciki. Misali mu ɗauki euro USD. To duk euro ɗaya yana da darajar dala ɗaya ne da cent 10. A nan idan har muna son mu samar da pip wanda zai taimaka mana hau wannan farashi in ya hau ko kuma ya sauka, shine za mu yi amfani da decimal numbers waɗanda ke kan wannan fiye in. Misali, duk number da zai fara daga point zuwa ƙarshe, waɗannan su ne decimal numbers da su ake amfani wurin auna pip har ya iya samar da cikakken farashi wanda za a iya aza shi ga ma'auni. Misali wannan dala ɗaya, to dala ɗaya in ta riga ta fita kenan daga ciki. To idan har muna son mu ƙara samar da wani farashi samanta ko kuma ƙasanta, to shine za mu yi amfani da nombobin da suke bayanta domin mu samar da wadda ke gaba. Su ne waɗannan ake ce ma pip. To pip yana farawa ne daga number da take ta ƙarshe, shine lissafin yake farawa. A nan misali za mu ce to 1 0 0 1. To 1 inda muka samar gaba, to farashin ya canza kenan, ya ƙaru daga wanda yake kai. Don haka pip an samu pip ƙwara guda ne a nan wurin nan. Ina fata muna ganewa. So a nan wurin nan idan har kana son ka samar da pip, to duk number da take gaban point ɗin nan da shi ne ake aunawa idan pip in ana son a samar da shi. Duk number da take ta ƙarshe da ita ake buga lissafi. Mafi yawa fiye musamman a gefen forex, to decimal yana kasancewa 4 decimal ne. Akwai wanda suke da 2 amma mafi yawa sun fi yawa a 4. So pip bai da wani wahalar fahimta. Number ƙarshe na decimal da shi ake lissafa pip ko hawan shi ko kuma sauka na farashi. Misali mu ɗauka wa'innan fiye in, za mu gani ƙananan sauye-sauye ne a kansu. Saboda haka aka ƙirƙiri fiye domin sauƙaƙe misali lissafi, auna riba da asara, auna risk ɗinka. Ya danganta ne daga wani fiye kake aiki da shi ne zaka buga lissafi ka gani to pip nawa ne ka samu misali riba, pip nawa ne ka yi hasara a kansu. So sai abu na gaba wato lot size. Lot shine abu wanda yake tsayawa a madadin kuɗi wanda kake amfani da shi wurin siye ko siyarwa, wato yana nuna girman trade ɗinka ne a cikin kasuwa. Bari mu na misali yadda za mu iya ganewa. Ka siya sikari kwano ɗaya, wannan sikari za a iya ganin kilo na shi ta hanyar auna shi ga ma'auni domin a iya tantance darajar shi. To wannan haka yake faruwa a cikin wannan kasuwar. Lot yana tsayawa a madadin abu ne wanda yake auna daraja na trade naka. Idan ka buɗe shi da babban lot, to zaka iya samun babban riba kuma zaka iya samun babban asara idan asara ta zo. Haka ma idan ka buɗe shi da ƙaramin lot, zaka iya samun ƙaramar riba kuma zaka iya samun ƙaramar asara idan asara ta zo. So a takaice lot yana nuna ma girman trade ɗinka ne a cikin kasuwa. Shi yasa ake ce mai lot size. Idan ka buɗe shi da babban size, so zaka iya samun babban riba kuma babban asara. Idan ka buɗe shi da ƙaramin size, zaka iya samun ƙaramar riba kuma ƙaramar asara. So shi yasa aka kasafta nau'ukan lot waɗanda ake amfani da su wurin gane girman trade naka. Akwai standard lot, akwai mini lot, akwai micro lot. A nan kowane yana da unit nashi. Kamar standard lot yana da 100,000 unit ne, mini shi kuma yana da 10,000, micro kuma yana da 1,000. Wa'innan unitin da su ake amfani ana alakanta su da ainihin pip domin a gane wannan trade in ya bada dala ɗaya, wannan trade in ya bada dala 5, wannan trade in cent ya bayar, ko kuma wannan trade in an yi asarar dala kaza. So da wa'innan ake alakanta su da pip domin a gane motsin pip
yanayin lot size wanda ka buɗe shi zai samar da dala ɗin. So bari mu dauki misali da fiye kwara guda kamar Euro USD. Idan za ka yi trading akan Euro USD kamar yadda na gaya muku akwai standard lot, akwai mini, akwai micro. Idan za ka buɗe trade dole ne ka yi amfani da ɗayan waɗannan guda uku. Ko dai ka yi amfani da ƙarami ko matsakaici ko kuma babban gaba ɗaya. Babban gaba ɗaya wato standard lot shine wanda yake ɗaukar 100,000 unit wato 1 lot kenan. Shi kuma mini wanda yake ɗaukar 10,000 unit wato 0.1 lot kenan. Micro shi kuma yana ɗaukar 1,000 unit wato 0.01. Idan kana amfani ne da micro wato 0.01 shine mafi karanci, duk motsin fif zai baka 0.10 cent ne. Ina fatan muna ganewa 0.10 cent ya danganta daga wani broker ne kake aiki da shi. So shi kuma mini duk motsin fib yana baka $1 ne. Standard lot size shi kuma duk motsin fib yana baka $10 ne. A nan wurin nan ya danganta daga yanayin managing na risk wanda za ka yi. Idan kana da babban account shine za ka yi amfani misali da standard ko mini. Idan kuma karamin account gare ka kana buƙatar ka yi managing nashi sai ka yi amfani da irin micro. Idan ka fara ɗagowa sai ka koma mini. Idan kana da babban account sosai sai ka yi amfani da standard saboda shine higher risk wanda za mu iya cewa. Wannan lot size yana da matuƙar alaƙa da fib saboda da shi ne ake samar da dala. So sai abu na gaba wato spread. Spread shine bambancin da ke tsakanin farashin siye da sayarwa a kasuwar trading. Wannan bambancin da ke tsakanin su shine ribar da broker take samu domin ta baka dama ka iya buɗe trade ta ƙarƙashin ta. A cikin trading akwai farashi guda biyu waɗanda suke motsa kasuwa wato bid and ask price. Wato bid shine farashin da kasuwa take siye daga wurinka. Ask shi kuma farashin da kasuwa take sayar maka. So bari mu ɗauki misali da Euro USD. Idan za ka yi bayan akan shi zai fara ne da ask kamar 1.1052. Shi kuma bid zai fara da 1.1050. Wato akwai spread na 2 pips a cikin nan. Spread ɗin nan wanda ya fita na 2 pips shine riba broker. Ina fatan muna ganewa. Wannan spread ɗin shine riba na broker. Shi yasa idan ka buɗe trade zaka gani karon farko sai ga an fara zaran ma kamar 2 pips haka an yi losing nashi kamin ya fara shiga profit ko kuma ya ƙara koma minus. Saboda idan misali wani tsautsayi ya zo ka rufe trade ɗin a wannan lokacin shine zaka ga an rufe shi da bid price. So akwai abubuwan da suke sa spread yana canzawa kamar liquidity. Idan trader suna da yawa spread yana ɗan kankanta. Idan kuma lokacin news ne spread yana ƙaruwa sosai. Ko kuma irin trading station haka kamar New York ko kuma London wannan spread yana ɗan kankanta kaɗan. Amma a nan ba kowane fiye yake haka nan ba. Kamar misali masu trading na gold to spread yana iya yin yawa. Za ku ga wata rana inda kake targeting na 20 pips za ka iya samun kamar irin $50 ko kuma $100 ko kuma $20 idan spread ya ƙaru. To inda za ka yi targeting misali 20 pips ka iya samun $50 to zai koma irin $100 ko $200 wato spread in ya ƙaru kenan. Ina fata muna ganewa. So sai abu na gaba wato leverage. Leverage wasu kuɗi ne waɗanda broker suke ba wa traders aro domin su taimaka musu wurin buɗe babban trade a cikin kasuwa. Sai dai a nan mu tsaya mu lura. Lazimin kowane aro ne yana da fuska guda biyu. Akwai wanda ya saba ma shari'a akwai kuma wanda ya yi daidai da yadda shari'a ta tanada. Don haka dole ne sai an lura a nan wurin nan. So shi wannan leveraging wanda kake samu daga broker kuɗi ne waɗanda za su taimaka ma ka iya buɗe babban trade maimakon a ce ka yi amfani da ainihin naka waɗanda ka yi deposit waɗanda ba za su isa ka iya buɗe wannan trade ba. Broker za ta baka dama ka iya buɗe babban trade da waɗannan ƙananan kuɗi naka ta hanyar ara maka wasu waɗanda za su yi waɗanda ba wai za ka gane su ba ne kai tsaye. So misali kamar trader ya deposit na $100 zai yi trading a kansu wa'innan $100 ba su isa shi ya iya buɗe trade a cikin kasuwa don haka zai nemi taimakon broker. Idan ka je neman taimako za ka ga sun baka zaɓi. Akwai misali 1:100, akwai 1:50, akwai 1:500 makamantan irin wa'annan har 2000 za ka iya gani akwai ma wa'inda za ka ga sun ce ma unlimited ne. Misali kamar 1:100 wannan zai baka dama ka iya buɗe trade kamar kana da account wanda yake da kimanin $10,000 domin duk dala ɗaya inka za su maidar da ita $100 ne. So don haka shi wannan leverage yana taimaka ma ne ka buɗe babban trade ko da kana da ƙaramin account ne. So sai abu na gaba wato margin. Margin shine adadin kuɗi wanda broker yake rikewa daga wani bangare na kuɗinka a matsayin guarantee domin ya baka dama ka iya buɗe trade mai girma a cikin kasuwa. Margin ba wai kuɗi bane wanda kai ka biya. Ana rike shi ne har sai ka rufe trade ɗin nan. Bari mu na misali yadda za mu iya ganewa. Idan ba mu wance ba, leverage shine kuɗi wanda broker yake baka
domin ka samu ƙarfi na buɗe trade. Shi kuma margin kuɗi ne wanda broker yake riƙewa a madadin wannan trade ɗin. Bari in ƙara buɗaɗa mana bayanin yadda za mu fahimta. Kamar ka yi deposit da $500 a cikin account naka, ka yi selecting na leverage na ware shi 100. A nan kana da buƙatar ka buɗe trade wanda kimanin shi ya kai irin na $10,000. Za ka yi calculating ne ka gani. To 10,000 divide by 100 nawa zai baka? Ka gani zai baka 100 kenan. To 100 ɗin nan sai ka yi minus ɗinta daga cikin account ɗinka, ainihin main account naka. Wato na $500 nan kenan. Abun da zai rage sura $400. To wannan $400 in shine free margin. Wannan shine wanda broker yake riƙewa $100 in a madadin mi kuɗin can wa'inda ya baka domin ya zama garanti. So menene free margin? Free margin shine kuɗin da yake ragewa daga cikin account naka wanda yake baka dama ka iya buɗe wani trade bayan wannan wanda kake kai. So shi kuma menene margin level? Margin level percentage ne wanda yake nuna ma lafiyar account naka. Idan account ɗinka yayi ƙasa to percentage za ka ga yayi ƙasa. Idan kuma yana kan yin sama ne, ma'ana kana kan samun profit ne, za ga percentage ɗin yana ƙaruwa. Idan yana raguwa ne to lokacin margin call yake faruwa. Menene shi ko margin call ɗin? Gargaɗi ne wanda broker take yi ma trader domin ya san da cewa account ɗin shi yana cikin wani hali, yana buƙatar taimako, ma'ana yana buƙatar ƙarin kuɗi. Idan percentage ɗin ya sauka daga misali 50 ko makamantan wannan, ya danganta daga wani broker da kake aiki da shi. Shine zaka ga margin call, kaga ainihin nambobin duk sun yi ja gaba ɗaya. Ma'ana ana tunatar da trader da cewa kuɗin shi yayi ƙasa. Kuɗin da aka bashi aro ana ƙoƙarin za a fitar da su daga cikin kasuwa. Don haka ana neman ƙari daga waɗannan. So shi yasa za ku ga kowane account wanda za ka buɗe, idan har za ka buɗe trade a ƙarƙashin wannan trade ɗin, za su fitar ma da waɗannan abubuwan gaba ɗaya domin ka gani lafiyar account naka. Za ka ga leverage, wato ƙarfin kuɗi wanda broker ta baka domin ka iya buɗe trade. Za ka ga margin naka, kuɗin da broker yake rike da shi a madadin wannan trade ɗin. Za ka ga equity, asalin kuɗinka, wato profit ko lose wanda halin da kake kai yanzu. Idan kana cikin lose ne za su nuna ma, idan kuma kana cikin profit ne shi ma za su nuna ma. Sai free margin, wato kuɗin da suka rage daga wa'inda broker suka rike. Sai margin level, shi kuma lafiyar account naka wani percentage yake kai yanzu.